game da Nijar ba. Na farko tun da ba ƙasa ta ba ce. Amma Allah ya sa wannan harshe nawa yana da masu ƙaunarsa a cikin ƙasar Nijar da yawa. Allah ya sa akwai masu ƙaunar wannan harshe nawa a ƙasar Nijar. To cikin masu ƙaunar harshen za ka yi samun 'yan jam'iyyu daban-daban. Musamman ita ta NDS wacce take mulkin ƙasa. To in kai magana baka san cikin masoyanka wane ne yake cikin jam'iyyun gwamnati ba, wanda za ka yi maganar abin da ka sani shi kuma bai sani ba, ya je abin bai masa daɗi ba a matsayinsa na masoyinka, duk da cewa maganar duk mai sauraron mu yana bin mu ne saboda ya yarda da gaskiya nake faɗa, saboda ka karshe in ka faɗa abu ma ba lalle ya bata masa rai ba in dai ya tabbata cewa gaskiya ka faɗa. Amma magana ta gaskiya ku saurara ku ci abubuwan da yake kewaye da zaunan maganar juyin mulki gaba ɗayansa wasan kwaikwayo ne, gaba ɗayansa. Gwamnatin Bazum gaskiyar magana shi Bazum asali bai ci zaɓe ba. Duk mutum mai gaskiya a Nijar ya san Bazum gwamnati wato jam'iyyar PNDS ba su ci zaɓe ba, so sun kansu sun san haka. Hatta mutane irin su Dudu Rahama waɗanda na cikin ƙawancen da suka yaƙi PNDS suka yaƙi Muhammadu Yusuf, amma daga baya suka yadda su zama sun karnukan farauta suka koma suka shiga gwamnatin, su kansu sun san bisa ƙarya suka bi, su kansu Dudu Rahama. Me Dudu Rahama bai faɗa na gaskiya ba, da fito da figas na zaben bai ba da kai ba, ya bi ƙarya sai lokacin da aka gama shari'a a Abuja, wannan kotu da ake kira ta ECOWAS kotun ƙarya ta yadda ta goyi da bayan ƙarya, daga nan ne waɗanda ba su ba jarumai ba su daukai ba irin su Dudu Rahama suka mai kauya. Da waɗanda suke ta zagon ƙasa a cikin ƙasa sun ma'amanu sun makafaro irin su Jibrin Abarshi. Duka labari ne mai tsoho. To mu dawo kan maganar juyin mulki. Asali ba zun bai ci zaɓe ba. Asali. Wanda ya ci zaɓen shi ne wanda suka sa wa karan tsana daman suka hana shi ma ya yi takarar asali. Shi ne Hamma Ahmadu. Suka yi masa sharri shi da matarsa, suka ma kore shi daga ƙasar saboda sun san shi ne barazana a gabansu. Shi ne Hamma Ahmadu. Da ƙawancensu baki ɗaya, waɗannan mutane su ne Allah ya ba nasarar zaben Nijar da ya gabata. Aka kwace da ƙarfin tsiya Muhammadu Yusuf ya yi duk abin da zai ya kwace. To a nan magana guda biyu ce, nake so ku saurara ku ci. Ku da 'yan uwa mutanen Nijar. Na farko dai Bazum, Muhammadu Yusuf bai zaɓi Bazum ya goya masa baya ya fito ya zamto ɗan takarar shugaban ƙasa ba, bai zaɓi Bazum don Allah ko don saboda makoma mai kyau ta Nijar ba. Abin da ya faru? Irin abin da ya faru ne tsakanin Obasanjo da Atiku Abubakar. Abubakar Atiku. Ai asali Abubakar Atiku ba shi ne Obasanjo ya zaɓa a matsayin mataimakinsa ba. Profesa Jibrilu Aminu ya zaɓa asali. Shi Abubakar Atiku yana ɗan takarar gwamnan jihar Adamawa ne. Yarbawa bisa lissafinsu suka gano masa cewa Jibrilu Aminu fa kana magana akan mai ilimi. Baka isa ka juya shi ba. Ilimi ne kadai zai juya shi, ya kai mustawan da baka isa ka ce masa fari baki bane, baki fari ne yana gani ya yadda. Ya kai wannan mustawan, saboda haka matsala ne gare ka.
wannan dalilin ne ya sa suka aje Jibril Aminu suka ɗauko Atiku Abubakar a matsayin mutumin da suke ganin shawaraki ne sha ne. Ba duniya ne wanda za su juya shi yadda suke so. Allah da ikonsu ana zaton wuta a makera sai ta tashi a masaka. Atikun da Obasanjo yake ganin sakarai ne ta gina ba ta shiga ba ne, ba duniya ne. Allah da ikonsa da ya zo sai ya ga sabanin yadda yake zato. Sai ya zama masa wuta irin wutar da Jibril Aminu ne ma ba zai masa haka ba. Dalili saboda shi Jibril Aminu in zai tumbe zai yi shi ne bisa ilimi. Shi ku Abubakar Atiku tumbansa na shi yadda ka haukace kake neman duniya a matsayinka na Obasanjo, shi ma a haukace yake neman wannan duniyar, ya ma fi ka neman ta ko da yaya ko da yaya. Abin da Obasanjo ya faɗi har ya gama da shi kenan. Yana zaton Atiku sha ne, sai ya zo ya zama masa ya fi shi son duniya, ya fi shi son mulki, kuma ya fi shi shirinta, saboda shi bai shirya neman shugabancin kansa ba. Yana kurkuku aka ɗauko shi, shi ko tun lokacin Abacha idansa akan mulki yake. Obasanjo ko bai taɓa zaton zai sake koma shugabanci ƙasar nan ba. Atiku kuma tun da su Sani Abacha suka yashi a ciki tun a wannan lokaci idansa akan mulki yake. To abin da ya faru tsakanin tsakanin Muhammadu Yusufu da Bazum kenan. Abin da Muhammadu Yusufu yake da shi asali, Nijar ta fi ƙarfinsa. Nijar ta fi ƙarfin ya yi mata abin da shi ne asalin shirinsa. Asalin shirin Muhammadu Yusuf shi ne ɗansa Muhammadu Sanin nan wanda ya taɓa zama ministan mai. Asalin bukatar Muhammadu Yusuf shi ne wannan ɗan nasu shi ne zai gaje shi ya zama shugaban ƙasa. Sai ya zama Nijar ta girme shi, ta fi ƙarfin wannan abin da yake so yi. Wannan shi ya kawo ɗauko Bazum da yake ɗauka cewa wato shi furka ne za a iya juya shi yadda ake so. Idan kuna bibiye da lamarin siyasar Nijar, ku je ku ɗauki maganganun Bazum lokacin yana ministan Muhammadu Yusuf. Ai Bazum ya dinga maganganu na raini wa mutanen Nijar, ya dinga maganganu na rashin mutunci wa mutanen Nijar saboda biyayya wa Muhammadu Yusuf. Ya dinga yin abubuwa na raini da cika baki na raina mutanen Nijar, duk saboda biyayya wa Muhammadu Yusuf. Waɗannan kalamai da biyayya su suka cancantar da Bazum Muhammadu Yusuf yake ganin ga na kashe nansa ne kuma zai juya shi yadda yake so. Abin da ya faru kenan. Saboda ka hatta gwamnatin Bazum yanzu da za ta je ta shiga ciki, za ta ga hakika ba Bazum ne ke gudanar da gwamnatin ba. Kuma cikin ministoci ai muna da labarin yadda ake clashing tsakanin gani kashenin Bazum da gani kashenin Muhammadu Yusuf a cikin gwamnatin kanta, a cikin wannan hatsaniya ake gudanar da ita. Mutanen Muhammadu Yusuf ba sa ɗaukan Bazum a matsayin shugaban kasa, suna ɗaukan ɗan wanda aka yi masa wato ɗan raɓani ne wanda aka yi masa hanya ya samu kujerar yaki. Suna ɗaukan sa matsayin ɗan cin arziki. Abin da ke faruwa a gwamnatin kenan na yanzu. Kuma in yi sa'a daman bukatar su shine ya cika tenuwa ɗaya, wancan yaro ɗan Bazum ɗan Muhammadu Yusuf shi ake bukata a kawo ta hanyoyi guda biyu. Me yasa Bazum da ya zama shugaban ƙasa ya nemi ya naɗa sojan da zai zama shugaban waɗanda ake kira sojojin tsaro na fadar shugaban ƙasa? Ai Bazum ya nemi ya naɗa nasa, Muhammadu Yusuf ya hana shi wannan tsayanin, ya ce shi zai ci gaba. Me da yi saboda wannan ranar
Muhammadu Yusuf na da shirin in Bazum bai musu yadda suke so ba, dalilin da ya sa aka ba wannan tayanin kenan ya zama shugaban fadar shugaban kasa. In bai yadda ba, tun da daman yaron Muhammadu Yusuf ne shi wannan sojan. Idan Bazum ya zamto bai musu yadda suke so ba, za su masa juyin mulki na wata ɗaya ko biyu, tun da wannan tayanin yaronsa ne. A wata biyu aka yi juyin mulki, za a mai da siyasa ta koma, wata za a mai da mulki hannun farar hula a sake zaɓe. A nan ne za a ɗauko ɗan Muhammadu Yusuf ya yi takara a PNDS kuma a ɗanka masa ƙasa. In kuma Bazum ya yi musu biyayya yadda suke so, zai yi shekara 5 ta farko duk yadda za su ce sun wurgar da shi, sun ɗauko ɗan Muhammadu Yusuf sun sa shi ya yi takara. Wannan ɗayan biyu dama a shirin haka ake. To Bazum Allah da iko, duk kurakuran da ya a bayan nan na cika baki saboda Muhammadu Yusuf, na kare Muhammadu Yusuf, na yin kazaman maganganu a yan Nijar da ya samu mulkin ƙasar, sai ya zamto Allah ko dai Ubangiji ya shafi zuciyarsa da haske, ko kuma yana yi tun da daman ya san bai ci zaɓe ba, yana ɗaukan matakan da zai shawo kan 'yan ƙasar ya samu karbuwa a wurinsu, sai ya zamto ya sauya gaba ɗaya alhairi da makoman Nijar ta gari ita ce a zuciyarsa. Duk ayyukan da yake yana yi saboda alhairin Nijar da ci gaban Nijar da ci gaban 'yan mutanen Nijar. Allah ya so ya zuciyarsa. In ma dai Allah ya shafe shi da alheri, ko kuma saboda ya gamsar da 'yan ƙasar, tun da damun gaskiyar magana ba zaɓe ya ci ba. To abin da ya faru kenan. Gaske ne, wasa ne, gaske ne, wasa ne. Sai Bazum ya zama ƙasar na shiga ransa, soyayya ƙasar na shiga ransa, yana saba wa manufofin PNDS da yake ganin sharri ne ga ƙasa ba alhairi ba. Ya kuma fahimci PNDS yarinyar Faransa ce, kamar yadda Muhammadu Yusuf yaron Faransa ne, wanda biyayyar Muhammadu Yusuf da Faransa har sai da ta kai shi ya rida. Ku tuna ranar da aka yi taro bayan Charlie Hebdo din nan, bayan an sa musu bam, sun zaki manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sun yi zanen manzon Allah na cin mutunci. Aka samu wani balarabe ya je ya saka bam, da suka gyara ginin aka zo buɗewa, shugabannin ƙasashe da mutanen da suka je su nuna goyon baya cewa abin da Charlie Hebdo din nan suka yi akan manzon Allah daidai ne, gaskiya ne, su suna bayan su. Abin da suka yi akan manzon Allah ne, ai Muhammadu Yusuf na ciki. Ya je wannan taron yana kiran kansa cewa I am Charlie Hebdo, ni Charlie Hebdo ne, ma'ana na goyi da bayan abin da Charlie Hebdo ta yi. Duk wanda yake rigima da Charlie Hebdo yana rigima da shi, ma'ana abin da suka yi manzon Allah nan ya yarda. Sai da ya wannan raddaba saboda zantowa tsakanin karan farauta. Ku je ku duba, sai da ya wannan. Saboda ka shi Muhammadu Yusuf da kayan biyar zaman ba a magana, kannukan farauta ne na Faransa. Mutanen Nijar masoya sai su yi min haƙuri, amma wannan maganar gaskiyar haka take. Saboda ka anan ku gane, daman Bazum ba shugaban ƙasar Nijar ba ne, ɗan ɗorani ne. Muhammadu Yusuf sun ɗora shi ne ko dai na shekara 5 ko na kwanaki 5. In yi musu yadda suke so ya kai shekara 5, duk yadda za su ce sun kifar da shi a takara ta biyu, sun ɗora ɗan Muhammadu Yusuf. In bai musu yadda yake so suke so ba, su da Faransa daman sun sa sojoji yaransu da za su kifar da shi na wata ɗaya, a sake dawo da mulki ga hannun farar hula. A nan ne PNDS za su sake ɗauko ɗan Muhammadu Yusuf ya taka. Daman a wannan halin ba su yi. Saboda ka ku gane, daman duhu ne ke dukan duhu. Saboda ka wannan juyin mulki ku gane yanayinsa. Ai san da aka yi juyin mulkin asali, Muhammadu Yusuf shi ne hakikanin wanda ya sa juyin mulki. Bazum daga baya Allah ya taimake shi Nijar ce a gabansa. Ta kai matsayin da ya taɓo abin da duk wanda ya taɓa shi Faransa ba za ta bar shi ba. Shi ne